Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wa sallallahu ala nabiyil karim. Masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, barkanku da wannan lokaci, kuma ina so ne amfani da wannan dama na sanar ku cewa abin al'ajabi kuma abin mamaki, wani rahoto da muka samu akan abin da ya yi sanadiyar mutuwar daraktan shirin Izarso wato Nura Mustapha Waye ya ba wa mutane mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne da muka samu labarin mutuwar shahararren daraktan nan na shirin Izarso wato Nura Mustapha Waye, inda mutuwar wannan darakta wato Nura Mustapha Waye ta bawa kowa mamaki, har da iyalan gidansa da kuma yan uwansa da abokan arziki da ma sauran waɗanda suka san shi da kuma mutane wanda suke kallon sa a social media da sauran shafuka na YouTube. Shin menene ya sanadiyar mutuwar wannan darakta Nura Mustapha Waye? Duk da cewa babu wani rahoto na labarin rashin lafiyarsa ko kuma wani abu, kawai kwatsam sai aka ji rahoton mutuwar tasa. Shin me ya sanadiyar mutuwarsa? To kowa dai ya san darakta Nura Mustapha Waye ya kasance mutum ne shi masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa kowa ya shaide shi akan haka. Tabbas baya magana ɗaya biyu bai sako sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da yi masa salati. Tabbas darakta Nura Mustapha Waye ya yi suna da haka ko da a unguwarsu, kamar yadda abokin sana'arsa wato producer Lawan Ahmad na cikin shirin Izarsu, sannan kuma jarumi a wannan shiri, ya bayyana a wata hira da aka yi da shi, inda ya bayyana cewa mutuwar Nura Mustapha Waye alkhairi ne a gare shi, domin kuwa kowa ya shaide shi da halaye masu kyau, inda ya kara da cewa babban abin koyi ga Nura Mustapha Waye shine tsoron Allah, domin kuwa duk inda ya haɗu da mutum tabbas nasiha da zai fara masa shine mutum ya ji tsoron Allah, kamar yadda Lawan Ahmad din ya bayyana. Lawan Ahmad din ya kara da cewa babu abin da aka san Nura Mustapha Waye da shi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce ko da cutarsa za a yi, inda aka haɗa shi da Annabi to tabbas za a iya cutarsa, domin kuwa ko menene idan aka ce masa dan Annabi to tabbas zai aikata wannan abu, kamar yadda Lawan Ahmad din ya bayyana. Nura Mustapha Waye ya kasance yana yi wa 'yan matan fina-finan Hausa wa'azi da kuma kira gare su da shiryu su koma ga Allah, su dinga kiyaye haƙoƙin Ubangiji, kamar yadda Lawan Ahmad din ya ƙara da wannan bayani, inda ya bayyana cewa wasu 'yan matan har gudun su suke yi saboda yana faɗa musu gaskiya. Har shi Lawan Ahmad din wato Umar Hashim a cikin shirin Izarso yana bayyana masa cewa ya ɗan rage irin nasiha da kuma faɗan da yake yi wa 'yan matan. Lawan Ahmad din ya ƙara da cewa shi ne a iya saninsa ba a taɓa yin babban rashi a masana'antar ba kamar rashin Nura Mustapha Waye, kamar yadda Umar Hashim din ya ƙara da cewa hatta kallon da ake yi wa masana'antar Kannywood a sanadiyar Nura Mustapha Waye, wannan irin kallo an canza shi, inda ya ce Nura Mustapha Wayen ya kawo wasu abubuwa wanda ya canza akalar wannan masana'anta ta Kannywood. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa, sannan kuma Allah ya kyautata bayansa, kamar yadda Lawan Ahmad din ya bayyana, inda ya kara da cewa shi dai tashi ta yi kyau, sai dai a yi addu'a Allah ya kyautata na 'yan baya. Bayan mutuwar darakta Nura Mustapha Waye, wannan tasha mai albarka ta yi bincike domin gano musabbabin mutuwar tasa. Shin me ya faru da shi? Yayi rashin lafiya ne ko kuma hatsarin mota ne ko kuma kashe shi aka yi? Bayan binciken da wannan tasha mai albarka ta yi, ta gano cewa babu ɗaya daga cikin wayannan abubuwa, domin kuwa sanadiyar mutuwar Nura Mustapha Waye ba rashin lafiya bane ba, sannan ba hatsarin mota ba, sannan kuma ba wasu bane suka kashe shi, bugu da ƙari kuma ba asiri bane ba, kamar yadda wakilin wannan tasha mai albarka ya bayyana mana cewa kawai tashi aka yi da safe aka gan shi ya mutu, ma'ana bayan an kwanta bacci da dare kawai da safe ana tashi sai aka gan shi ya rasu. To me ya jawo haka? Shin me ya sanadiyar mutuwar tashi? Kamar yadda binciken ya nuna mana, ya kara mana da cewa ba shi kadai ba, da dama daga cikin wasu daga 'yan uwan nasa sun kasance irin wannan mutuwa suke yi, sai dai kawai a tashi da safe a gansu sun rasu. Tabbas binciken mu bai tsaya iya nan ba, domin kuwa nan gaba za mu kawo muku rahoto akan wannan al'amari, za mu kawo muku karin rahoto akan sanadiyar mutuwar tasa. To muna addu'a Ubangiji Allah ya ji ganshi da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na yi wa iyalan Malam Nura Mustapha Waye, daraktan shirya fina-finan Hausa, ta'aziyar rasuwarsa. Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Haka za gwamnatin jihar Kano ta yi wa daukakin al'ummar Kannywood ta'aziyar wannan babbar rashi da ta yi, da ma jihar Kano da ma Najeriya ƙasa baki daya. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma, in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum.